Wanda ya ɗau nauyin shirin na Abdulsamad Abdulkarim Ɗangwani for member of Ya, abokina na rasa wace jam'iyya zan zaɓa a wannan shekarar. Hakan take na rasa wace jam'iyya zan zaɓa, baba. Abin na ban mamaki yadda jam'iyyun nan suka fito a wannan shekarar da yawa. Ni na yanke shawara ba zan dangwala kowa ba. Kana ganin hakan shawara ce? Wannan ba shawara ba ce. Ko me yasa ka ce haka? Dama, bara in tambaye ka. Tunda kake ka taba ganin lokacin da matashi ya fito zaɓe? Ya ban taba ji ba, ashe muna da mafita mu kanawa kenan. Kwarai kuwa muna da mafita idan har mun zaɓi cancanta a wannan zaɓen kanawa. Mu zaɓi matashi, wato mu zaɓi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a zaɓe mai zuwa don muna da tabbacin insha Allah in ya har zama gwamna ba zai zama ɗan cikin 'yan kama kare. Mun yi tsofaffin mun yi dattijawa amma ba mu taɓa ganin haka ma ba taɓa cin ruwa ba. Don haka mu zaɓi matashi a zaɓe a 2023 insha Allah abuci muna da namu Abdulsalam Abdulkarim Ɗangwani shine wanda muna da tabbacin insha Allah ya ci. Ba mu dangwala wa tsohon ko dattijo ba. Mu ta matashi ce. Yardar Allah a zaɓe mai zuwa sai Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.